Allah ya kaɗa mutuna ya kaɗa duk wani abu wanda ba da daɗi cikin wannan al'amari wani Allah ya haɗa kan wannan kungiya kuma muna fata da za a zauna a tattauna a kan shi a wajen nan ya zama da an yi amfani da shi kuma ya zama mai amfani kuma ya zama ya shiga cikin ƙwaƙwalenmu ya zauna Allah ubangiji ya taimaka ya ba da sa'a ya ba da nasara ubangiji Allah ya sa yadda muka zo lafiya mu gama shi lafiya kowa ya kuma da nasa lafiya alam nashrah kafa daya Allah ya ba da nasara wannan سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kafin shiga cikin gabatar da ajandoji ɗaya bayan ɗaya a duniyar rubutu a misali irin su Sadiya da Hajiya ɗan Borno da sauran marubuta da kuma sauran members na ƙungiyar media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ce ranar da muka sanya cewa za mu haɗu a wani guri a mahalli irin wannan ba don kawai ba domin abin da muka kira shi ƙara wa juna ilimi. Wannan dalili yasa muka shirya wannan al'amari wani al'amari ne da ya zo sabo wanda na san cewa dukkan waɗanda suka ga wannan al'amari zai ba su mamaki matuƙa. Wannan ƙungiya ce sabuwa ta marubuta wanda muka sa wa suna Media Hausa Writers wanda ke cikin garin Kaduna, wanda take buƙatar insha Allah ta kawo sauyi misali a duniyar rubutu da kuma marubuta. Mun lura cewa mutane suna da sha'awar rubutu, mutane kuma suna yin rubutu wanda wasu sunansu ya yi nisa a ɓangaren rubutu, amma kuma ana rubutu ne irin na tsohon yayi. Sanin kowa ne rubutu yana bukatar hikima da tunani saboda abu ne da ake na kirkira a cikin kwakwalwa. So akan yi kokari wajen yin tunani a kuma tsara labari mai daɗi wanda kowa ya gani zai yi sha'awa. So amma kuma za a ga akwai kurakurai saboda tunanin ne zalla ba an gina shi ne akan turba irin na ilimi ko na bincike ba. So dalilin da ya sa muka yi wannan tunani sai muka ci wato bai kamata a ce al'amari yana tafiya duniya ta sauya kuma muna nan a gidan jiya ba. Ya kamata idan har duniya za ta koma abin da ke kira global village to ya kamata harkar rubutu ma shi ma ya koma cikin wani al'amari. Ya kamata marubuta su sauya daga tsohon tunanin su da na kawai mutum ya yi tunani ɗauki takardar da alƙalami ya fara rubutu. So da za ga cewa ana samun kurakurai ta ɓangaren rubutu hatta ɓangaren masu fina-finan mu na Hausa. Za ga cewa duk da sun kai matuƙa yanzu sun yi suna an kai wani mataki na ƙoron ruwa a yanzu. Amma idan kana kallon fina-finan Hausa misali idan ka ga an yi abu aka yi ɓangaren shari'a sai abin ya baka dariya sai ga ana yin shari'a ne kawai bisa tunani amma ba bisa doron shari'a. Idan aka zo ɓangaren likitanci sai ga an gina abin ne ɓangaren tunani kaɗai ba a doron ilimi ba. So ya kamata ce mun kai matsayin da ya kamata ce mun kauce ko kuma mun wuce daga wannan mataki. Ya kamata dukkan abin da za mu yi ya zama muna yin shi ne bisa ilimi. Da wannan tunani sai muka cewa to wani hanya za mu yi domin kauce wancan tsohon yayi. Hanya ɗaya ce dole ne mu samu waɗanda suka sani mu samu masana a kowane ɓangarori domin su zo su gabatar da su fahimtar da mu su ba mu ilimi a wannan ɓangarorin nasu ta yadda dukkan marubuci mai bukatar yin rubutu zai sami abin rubutawa a yayin da ya zo yin rubutu. Misali idan marubuci ya sanya yi rubutu a ɓangaren likitanci to aƙalla zai ɗauki alƙalminsa ne ɗora bisa doron ilimi saboda ya ji daga ɓangaren likita. Idan marubuci zai yi bayani abin da ya shafi ɓangaren shari'a zai ɗauki alƙalminsa ne ɗora kan takarda bisa doron ilimi saboda ya ji daga ɓangaren lauya ko ɓangaren masanin shari'a. Idan mutum yana son ya yi rubutu da ya shafi ɓangaren iskoki, rauhanai, mayu, fatalwa, so aƙalla idan ya ji daga ɓangaren masana zai ɗauki alƙalminsa ne ɗora
bisa ilimi wanda dukkan wanda ya zai gane wannan yayi ne bisa ilimi ba bisa tunani kadai ba. So wannan shi ne dalilin da yasa muka cewa wannan kungiya za ta sabon salo na bangaren rubutu ta yi mun yi abin da babu wata kungiya ta marubuta da suke irin wannan abubuwan. Saboda ina fata ba zan tsawaita ba da fatan members da mahalarta taro za su mai da hankalinsu da Allah a su a sa waya a silent sannan a mai da hankali guda mu ji daga bangaren masana sannan bayan sun yi mana bayani sannan kuma sai musu tambayoyi saboda yanayin lokacin da muka tsara mun tsara ne na san mai gabatarwa zai bayani mun tsara ne shugabannin ko kuma malaman za mu ba su lokaci na minti 10 ko 15 su mai wani bayani akan bangaren da suka kware wanda zai amfani da daga bisani kuma mu sai mu rubuta tambayoyin da za mu musu amma saboda yanayin tambayoyi din kila in suka ce za su amsa tambaya ɗaya bayan ɗaya tambayan wani kaɗai yana iya cinye musu lokaci da haka sai muka ajiye musu takardu a gabansu ta yadda za su tashi saurare mu su mana musu tambayoyi suna rubutawa bayan mun ga musu tambayoyi shi sai ya miƙe ya tattara tambayoyin lokaci guda sai ya duba yanayin time din shi sai ya ba mu amsa gwargwadon yanayin lokacinsa ina ganin muka haka shine sai sa mu samu abin da muke bukata da fatan za mu saurara kunnen basira da fatan kuma malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi da fatan kuma za su fahimtar da mu ta yadda za mu zama wasu daban daga cikin duniyar marubuta muna gode musu matukacin da sun amsa gayyatar mu da fatan kuma kofar su akwai take ta yadda mun kara gayyatar su za su kara amsa goren gayyatar mu ina fata alheri to bari mu yi abin da ake cewa first come first serve mun fara samun halartuwar Dr. Muhammad Nadiru Danja don haka ina ga shi za mu fara gabatarwa na haka idan dakta ya shirya bismillah. Na so da ya fara gabatar mana da barista saboda malami ne zan ce mutum ne wanda yana da yawan shekaru fiye da ni akwai wasu abubuwa da za mu iya koya a wajen shi. So na so da farko ina godiya ga Allah da ya bani damar halartar wannan taro kuma ina mika godiya na ga ita kungiya da ta bani dama in zo nima in bada gudunmawa na da zan iya bada. So ina fata na farko dai su kungiya ce da marubuta ne na Hausa kuna da gogewa sosai a wajen magana da Hausa fiye da mu. Ina fata za su gafarce ni wasu abubuwan da kila zan faɗa ba daidai ba kada a yi ma Hausa na da so gaskiya abu mai mahimmanci ne wannan taro da kungiya ta tsara kan yadda za a ƙara ma juna sani ga kuma rubuta akwai abubuwa da kuna rubutawa wanda ya shafi a yi magana kan wani fanni. Wani zubin ana rubutu a irin waɗannan abubuwan kai da in kana da ilimi akan wannan abu in ka karanta wani zubin sai ka yi dariya saboda ka san ba haka abun ya kamata. Sannan ɗaya daga cikin abun da ake so a rubutu wanda na san kun fi ni sanin haka shine sanda kake karanta abu ko da labari a ce a kagaggen labari ne ba wai abu da ya faru a zahiri. Sanda mai karantawa yake karantawa ya manta cewa wannan abun da aka rubuta kagagge ne ya zama ya fara tunani kamar abu ne da yake faruwa a zahiri ya ma manta cewa a karanta shi yake abu wanda an kafu shi. So idan ka rubuta abu misali a kiwon lafiya ne misali a cikin rubutunka ko wanda an canza shi an mai da shi ya koma kamar fim misali a kana magana kan wani zaka ce an gwada an ga yana da kansa a rubutunka ko a cikin fim din sai ka nuna an dora stethoscope daga sawa an saurara sai aka juyo aka ce a ai kansa gare shi duk wanda ya sa abin da yana kallon wannan zai yi tsaki ya je losing interest a wannan abin da kake kokari ka bayyana ko ba haka ba ko misali ka ce an je wajen likita ai an gwada an ce tana da chronic pneumonia ko ba haka ba ko kuma a yarinya nan tana da pneumonia an haife so
da ka ji wannan ka sani cewa ba abu ne wanda yana kan tsari ko ba haka ba, ko a nuna a kila a rubutun mamanta tana ta bata ruwan sanyi sai yarinya ta kamu da pneumonia, wanda shi duk wanda ya san ya pneumonia ke san a wannan ciwo ne wanda ƙwayar cuta ne ke haddasa shi, ɗaukan shi ake, ba abu ne kuma wanda za a ce wannan ya sama wannan. So yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya kamata a ce kun lura da su ana kiyaye. Sannan wani abu kuma shine idan za a yi rubutun ko za a canza shi ya zama kamar fim, ya zama ana shawara da kila wanda yana da sani kan wannan abu. Kaza muke so, ga abin da muke so ne depicting a rubutunmu, so ga yaya kake gani in muka sa shi zai sa mai kallo ko mai karatu ya ga cewa lallai abun nan ya yi daidai da abin da ake so, sakon da ake so a bayyana a zahiri. So wannan shi ne. Sannan kamar na dan a yi magana kan kamar sanda shi shugaban kungiya ya zo gabatarwa ya ce likita fannin fiɗa ne ko menene ya ce fannin sojiri, to bari fara dan gyara daga nan. Shi ma shi harkar likitanci yana da ɓangarori sosai. Da farko kowa kan ya zama likita dole sai ka je ka yi karatun da ake ce ma MBBS, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery degree. Idan ka yi wannan, you are qualified to practice as medical practitioner. A wannan state you are a general practitioner. Sannan bayan nan idan ka yi akwai specialty, kana yin ka zaɓa ka ce a kai ga ɓarayin da kake so, kawai nan kake so ka ɓare, ba ruwanka da wani abu sai wannan ɓangaren, ko ba haka ba. So wannan specialty suna da yawa, kamar yadda ka ce surgery, wani shi kawai yana so ya dinga fiɗa ne, so wayannan su ne suke fannin surgery, surgeons ke. Akwai kamar misali pediatricians, wayanda su ne likitoci na yara, shi in dai ka wuce shekara 12 ko ya danganci da ya protocol na asibiti ko shekara 13 maximum, ba ruwan shi da kai. Akwai obstetrician and gynecologist, wanda su ne likitocin da suke kula da mata. Sannan aka ce kula da mata wani iri, saboda ai sojiwan zai iya ganin mace idan abu na sojiri ya kama. So ana magana fanni na mata wanda ya shafi organs na wannan reproductive organs, shine wanda suke ophthalmology, wanda su ido suke kula da shi. Misali akwai ENT, ear nose and throat, wanda su suna kula da su kunne, hanci da sauransu. Akwai radiology, wanda su wannan daukan hotuna ne iri-iri. Don ba zan manta ba kan ishu na radiology nan, jiya ina kallon Arewa 24, akwai wani program da suke na nuna kurakurai akwai magana da suka yi abin nan da ya shafi haka. Ya ce a bangare ko da yake shi ya akwai abin nan da ya nuce to shi dama ba wai abu ne da sai, amma yadda yake gani bangare na daukan hoto na ƙarshe. So kin ga kace haka a radiology ba daukan hoto ne na ƙarshe, duk wani hoto imaging da ake, MRI, CT scan da sauransu. So wannan ke ina gani zan tsaya a nan abin nan tambayoyin da za a yi, saboda shi wanda ya kira da na ga mushi na tambaye shi, saboda kafin ka zo wajen irin wannan dole ka san me expectation na audience ɗinka, saboda in akwai wani abu wanda kila ya kamata ka shirya ka sanya za ka ba su shi yadda za su fahimta kai haka. Amma ya ce mu tambayoyi ne, so you are free, duk wani tambaya da za ku yi wanda ya shafi abin da na sani. Mun yi kokarin samun whiteboard kuma Allah ne samu ba. So akwai wani su terminology wanda muka ji kafin faɗi haka. Ni socios din ma kawai zan iya rubuta dan shi na iya rubuta. So sauran za a dan mana ko da spelling haka ko kuma alama ta wannan ina gani idan akwai bukatar wannan ni zan iya rubuta muku su a wani abu in muku ma printing in ba ku so da zai fi sai so game da yadda kuma za a ansa tambayar ba sani ba saboda yanayin tambayar to game da yadda za a amsa tambayoyi shugaba ya yi ba yake yi doctor ko
a haka za mu samu ko kamar mutum 3 ko 5 in suka gama tambayoyinsu sai a tashi a yi wa tambayar su ne kwamfani idan ya amsa tambayar mutum ɗaya ya zauna to sai wani ma ya tashi ya tambaya a amsa tashi in ta dace da irin wancan tambayar da aka sai ya faɗa ma ta dace da wancan tambayar so wannan kenan na ga ko kuma samun aiki za mu so idan muna bayanan cutukan da ake ba sannan ta yaya za mu iya samun damar ganin likita idan muna buƙatar tambayoyi kamar ta faɗo mana a cikin rubutun dauke yanzu wataƙila sai na je gida zan samu ainihin tsakanin wani rubutu idan yana so in ga wani likita ta yaya zan samu damar ganin sa sannan idan kuma ina rubutu yanzu akan surgery tiyata to bai kamata a ce kawai iya tunani na kuma da tambayi da nayi zan rubuta ba ya kamata a ce na je ma na ga yadda ake yi tiyatar da ina ake shiga ta ina ake yi to yanzu idan ina son samun damar mu ga wannan hanyar da kuma asibitin da za mu samu idan kai daɗe ta yaya samu sakon damar sannan wata hanya zan bi da kuma mu samu isa da samu da sannan a takaice likitoci duk da na ji ka faɗa sun kaman kashi nawa iya bayanan da za ka iya ba saboda likitan kaza yadda za mu rubuta su idan muka tashi bayani kada mu ɗauki alhakin likitan ido mu ba shi cutar da ba shi ba ko kuma samun da ake za mu so idan muna bayanan cutukan da ake ba sannan ta yaya za mu iya samun damar ganin likita idan muna buƙatar tambayoyi kamar ta faɗo mana a cikin rubutun dauke yanzu wataƙila sai na je gida zan samu ainihin tsakanin wani rubutu idan yana so in ga wani likita ta yaya zan samu damar ganin sa sannan idan kuma ina rubutu yanzu akan surgery tiyata to bai kamata a ce kawai iya tunani na kuma da tambayi da nayi zan rubuta ba ya kamata a ce na je ma na ga yadda ake yi tiyatar da ina ake shiga ta ina ake yi to yanzu idan ina son samun damar mu ga wannan hanyar da kuma asibitin da za mu samu idan kai daɗe ta yaya samu sakon damar sannan wata hanya zan bi da kuma mu samu isa da samu da sannan a takaice likitoci duk da na ji ka faɗa sun kaman kashi nawa iya bayanan da za ka iya ba saboda likitan kaza yadda za mu rubuta su idan muka tashi bayani kada mu ɗauki alhakin likitan ido mu ba shi cutar da ba shi ba a game da tambayan da kai na farko kan cututtuka wanda wasu ana gado ne in fact da farko ma saboda sauƙin fahimta yawanci yadda muke rarraba cututtuka yana ɗaya daga cikin matakai da ake amfani da su wajen rarraba cututtuka zuwa yadda suka karkasu akwai misali a ce genetic diseases su ne wanda ana gadansu akwai a ce infectious diseases waɗanda ka gane waɗannan ɗaukansa ake yi ko ba haka ba so misali shi wannan abin nan genetic diseases da kake magana waɗanda ana iya ɗaukansu yawanci cututtuka ne waɗanda ana gadansu daga ƙwayan halittar da mutum yake ɗauke da ita wanda ake kiransu genes wanda su genes ɗin nan su ne suke kontrolin duk wani abu da ka sani kake gani a jikin ɗan adam misali kalar fatanka irin kalan idanka ya yanayin hancinka yake jininka wane iri ne blood group da za ku ga za a ce wannan yana da group A wannan yana da B yaya irin kalan gashinka yake gashin ma ai ba iri ɗaya bane wani nashi zaka ga baki sosai wani zaka ga so wa'innan abubuwa ne wa'inda gadansa ake yi kuma shi yanda ake gadan abu shine 50% na genes din da zaka samu daga uwa ne 50% da su kashi 50 kenan daga uba ne haka suke saboda yanda daga farko ake samu ya za a ɗauka ciki idan aka samu shi ovum ƙwai kenan wanda daga mace yake zuwa da shi spermatozoa wanda shi ne abin nan ban sanya zan ce abin nan da hausa ba ko daga shi ne kamar ƙwannan namiji kenan
za su haɗu, kowanne zai contributing 50% na genetic makeup na mutum. Amma me yasa akwai 50 a nan akwai 50 daga nan, amma kuma wani zubin sai a gyaran sai gaba ɗaya ma ya shiga shi kaman baba, ko kuma wani zubin kaga gaba ɗaya ma kaman mama. Akwai abin da ake ce masu genes din, akwai abu biyu, akwai wanda ake ce ma recessive wa'inda ba su da rinjaye, akwai dominant wanda shi ke da rinjaye. Kowace karakta kuma a jikin mutum guda biyun nan genes biyu ke controlling nashi, wanda ɗaya daga uwa ne ɗaya daga uwa. So idan wanda ya zo daga uwan shine dominant, so wannan karaktan ita za ka gani. Shi recessive gene baya nunawa sai idan gaba ɗaya biyun iri recessive, amma idan har akwai dominant akwai recessive, to recessive ba zai nuna ba. So bari in baka misali, a ce a gani da menene zai fi sauki wanda zan ba da misali a rase, kamar yanzu bari in baka misali da cutar sickle cell disease ko na ce jin biyu ke controlling kowane karakta. So hemoglobin kana da jin biyu, shi sanadarin da shi ne aka samu matsala yake ka a wannan hemoglobin din da ake gado zai zo a HbA adult hemoglobin shine wanda yake daidai, HbS shine na sikila, ko ba haka ba. So yaro yana iya zama menene, ya zama AA. So AA din nan da aka ce AB, it means daga baba A ya dauko daga mama A ya dauko, so shi AA ne. Za a samu wanda ake ce ma carriers AS, shi AS yana da jin din sikila amma shi ba sikila bane. So AS, so A daga baba, mu dauka misali tana yawa A din daga, so misali A daga baba, S daga mama, amma saboda A ita ce dominant, S din ba za ta nuna ba, so shi ba sikila bane saboda S recessive gene. So amma idan ya zama SS ya zama sikila, kin ga S daga uwa S daga uwa, so recessive gene zai expression a haka. So misali na cututtuka da ake ɗaya daga cikin classical example na genetic disease wanda suna da yawa wa'inda idan muka fara ɗauko su, akwai wa'inda akan haifa irin a ce su Down syndrome, su Turner syndrome, su abin da kamar irin su albinism, duka wa'innan cututtuka ne wa'inda daga ƙwayan halittar da aka haifi mutum da shi ne. Shi ma na albinism misali ɗaya ne da kamar wanda na baka a sikin, shi ma recessive ne. So idan daga uwa ya ɗauki jin wanda zai produce normal abin da melanin, shine sanadarin da yake sa fatan mu take da wannan kalan da take da shi kuma wanda bai da melanin dinnan shine sai ka ganshi da wannan albinism. So daga uwa shi yasa yana iya yiwuwa kai yanzu kai ba albino bane, amma idan asali daga kuma ita abin da za a gane shi wannan jins da ake gada, in shekara 1000 suka kuna da su a familinka yana nan tare da kai bai bacewa. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa likitoci ba su cika son auren zumunci ba, saboda reason ɗin shine idan kuna da wasu recessive genes wa'inda ba su expression ba, in kuka haɗu ku biyu za su haɗu, ka gane. So kamar misali a wajen dole idan kamar zaka, tunda na gaya maka suna da yawan da in muka zauna ba lalai ma a ce ba yadda za a ce duk genetic disease ma ka tuno su, suna da yawa matuƙa sosai. So idan kai ka zo za ka yi rubutu ne, kai za ka sa ga abin da kake so ka yi depicting, ga yadda za a yi ka tambaya a ƙara maka haske, ka gane wannan. To sai kuma magana da kai kan cewa misali akwai dama da in mutum zai je ya gama ya ake tiyatar nan, wannan ya danganci da wa ka samu, ko ba haka ba. A dukkan al'amura da ake na rayuwa kowa da irin yanayin halin shi da irin yanayin saukin shi. Yanzu ka sha zuwa asibiti zaka ga wani sai ka ganshi yana da fada, ko ba haka ba, wani kuma ka ganshi yana da saukin kai. So ya danganci da ya wanda kake abu na. Amma ni kamar ni a yanda na sani personally, ni to me it will not be a problem dan misali za a so jiri wani yana so ya zo ya gani, ka gane. Kamar ko irin mata da in sun zo haihuwa za a yi CS,
za ka gani waje da yawa yawanci sai dai a shiga da ita kadai, amma a ka'ida ma namu na aiki misali idan mijinta yana so zai shiga ya ga me za a yi, yana da dama za a bashi. Akwai kayan da ake sa an za a shiga tiyata, ba a shiga da kaya haka nan, za a baka za ka sa, za ka ji za ka iya zuwa ka kalla ka ga me yake. akwai wasu shafuka da mutum zai shiga bincike don ya kara samun haske a kai? Sosai akwai. Kusan duk wa'annan abu yanzu yanda ilimi ya yawaita kusan ba abin da ba za ka iya kai bincike, sai dai misali a abu da yana buƙatar bayani ko ba haka ba. Akwai abin da dan kai gogulin ya zubo maka kila a ciki akwai wasu kalmomin da su ma kana buƙatar ma sai ka san menene a cikinsu ko ba haka ba. So shi yasa you will need some guidance, za ka dan buƙaci wani guidance kafin ka gane cewa menene ya kamata. In kai sace yanzu kamar misali medical specialties nan da kai magana akai wanda yana cikin abin da ka tambaya, idan kai gogulin medical specialties, medical subspecialties, saboda su kansu ma specialties zaka suna da subspecialties, zai zubo maka ka gani su. To amma misali in ka ya zubo maka kaga an ce oncology, an ce urology, to shi dai ya baka su a haka ka gane, amma kuma wataƙila za ka iya ganin bayani ce maka wannan shine fanni da yake kaza ne siya ka gane. To sai dai kamar abin da za ka buƙaci wasu ƙarin bayani ka gani za ka iya sai ka abin nan. Wajen maganan kuma tuntuɓa wa za ka nema, ko wanda ina kamar shine tambayan ka na abin wanda ban ansa ba. So ni na ga maka yanzu ni kamar ni tunda I don't know of others I will speak, amma na sani akwai da yawa wanda in zaka tambaya I'm very sure they will be willing to tell you. Kamar ni idan ku a kungiyanku akwai irin haka ya taso, in aka yi contacting ina I will be willing to help. Maza da kuma ga mata. Sannan kuma ina son likita ya mun bayani akan namiji wanda yake da matsala kamar ta rashin feelings haka ga mace, kuma yana da cikakken halitta waje yana da irin wannan matsala. Akwai wani bayani da na taba ji cewa wani kamar suna samun matsala daga jijiyarsu ta mara wanda yake danne su har sai an yi operation. Shin ana musu operation ne ko ana ba su magani ne akai? Me yake kawo wannan matsala? Ana iya, akwai wanda misali idan an je wurin gwaji ba a iya ganin wannan ciwon a jikinsu, sai idan sun kai ga kusantan wani maybe shine sai idan cutar zai zo ya bayyana. Haka ne ko ba haka ba? Shi ke nan tambaya. Bayani sosai a kai. Kamar yadda ake cewa ana kwasan ƙwayoyin haihuwar wani a sa mawa wani. Ƙwayoyin halitta a min yawa. Bangane Ya ta kuma zai fahimce ta yi tambayi. To kamar yadda ake kwasan ƙwayoyin halitta a ce an Hausa ne sai a kai haƙuri. To ana kwasa sai a sa mawa wani, misali a ce ai an ɗauka an kai mawa wata budurwa, ko kuma an yi agreement an yarjejeniya da wata akan cewa za a sa mata ƙwayoyin halittar wani idan ta haihu dan zai koma nasu. To tambaya na anan shine shin jinin na wannan wanda ta rena cikin ne ko kuma na wanda aka kwasa yauwa aka sa jinin kwanan zai yi abubuwan da suke kawo matsalar rashin haihuwa ga namiji ba ko ba haka ba. Amma da farko tukunna rashin haihuwa, menene rashin haihuwa? Saboda na sha ganin lokuta da mutane ai an samu matsala na rashin haihuwa, wanda mu idan ka zo to us definition din ba rashin haihuwa bane. Akwai abubuwa da muke lura da su. So ina tunanin wannan tambayar da kika yi, tunda na san a rubuce-rubuce kukan yawan magana kan a ce an kawo scenario na wata ai ba ta haihuwa, so zai taimaka. Idan muka ce rashin haihuwa a likitance kafin mu ce infertility, sai an yi shekara ɗaya. I will try to see how to define it yadda zai wannan da Hausa. Sai an yi shekara ɗaya couples mace da namiji kenan, wanda ko mu ma'aurata ko ba su da aure a wajen mu babu romu ko ba haka ba, wanda suna tare, sannan kuma ana samun mai regular
unprotected sexual intercourse is a condition. Ko ba haka ba, idan kuka zauna tare matan da mijin ba su haduwa, shi matafiyi ne ba, kin gani wannan ba wai dan ba a haihuwa bane, dan kila ba ai abin da ya kamata bane. Ko ba haka ba, sannan ya kasance wannan haduwan da suke ya zama haduwa wanda ba ana amfani da wata kariya ba. Ko ba haka ba, idan wanda kofi sai suna zaune suna amfani da kwaron roba sai ba a haihu ba, za ka ce rashin haihuwa ne wannan? Ko ita kila bai sani ba tana allura ko tana shan kwayoyi, za a ce rashin haihuwa ne wannan? So kafin ya zama rashin haihuwa sai ya cika wannan sharuɗa. Ko da akwai wannan sharuɗan idan bai kai shekara ɗaya ba, idan ya zama an samu wa'innan sharuɗan duka suna nan, amma kuma an yi shekara ɗaya, ya kai shekara ɗaya ya zama an haura, ko shekara ɗayan ka ko kwana ɗaya ka ƙara ya riga an hausa, so ya zama haka ba tare da an haihu ba, so shi ne sai ya zama rashin haihuwa. So idan ya zama rashin haihuwa abu biyu ne, rashin haihuwa zai iya zuwa daga na mace ce koko daga namiji, amma a iya abin da yake a likitance wanda ake samu daga yanayin wajen mata ya fi yawa. Me dalilin shine a infertility din a bangaren mata akwai abin da ake cewa tubal factor, shine ya fi yawa, wanda shi bututun da ta nan ne idan aka saki kwai yake bi ya wuce kafin ya haɗu da shi kwan namiji a samu fertilization ya zama yaro, ta nan yake bi. So idan bututun da yake bi ya kulle, ta ina zai ba a samu ciki? Babu. Kuma abin da ya fi kawo shi menene? Shi tubal factor din, abin da generally kuke cewa ku ce kawai infection, ko ba haka ba? Infection, in ka ce infection sai kai defining menene, yawanci muna kiran shi PID, pelvic inflammatory diseases, wanda shi ma akwai abubuwa spectrum, ya danganci daga ina ya shafa. Kuma yawanci matsala ne wanda yawanci mata na samun shi, wata tun tana gida za ta dinga samun, so idan ya zo ya dade yana sa sai ya zo sai ya toshe shi wannan tube din da ta nan mai zai iya wuce sai ya zama ba za a samu ciki. So a wajen shi kuma namiji akwai abubuwa da yawa da za su iya su kawo. Na ɗaya shi ne akwai hormones, ban san ya zan faɗi shi wannan hormones da Hausa ba, kamar sanadarai ne waɗanda suna taimakawa wajen abin nan, ya zan ce, isar da sako zan ce, ko something like that, I don't know. Hormones suna haka, amma ba aikin da generally muke magana irin amfanin siyan da suke a jiki. So duk irin bangare da yake bukatan wa'annan hormones, akwai irin hormones da suke controlling nashi. A wajen namiji wa'annan hormones ne wanda su ne suke kula da maganar reproduction. Akwai abin da ake cewa testosterone ko akwai androsterone. So wa'annan namiji ma mainly testosterone shine main hormone. So idan aka samu yawan wannan hormone din bai kai yanda ake so ba, yana iya sa a samu matsala, mutum ba zai iya ya zama bai haihuwa, ya zama maniyin da yake fiddawa qualities din shi ba su kai yanda ake so ba, saboda akwai yawa da ake so sai ya kai. Kafin nan I think if I can recall, there are around 20 million sperm cells per mil, amma kuma guda ɗaya zai fertilization ne. Although yanzu akwai sabon bincike da su urologists suke cewa sun gano ko bai kai wannan yawan count ba. Shi yasa bincike na farko da za ku ga an yi ma namiji idan bai haihuwa shine seminal fluid analysis. In aka yi wannan seminal fluid analysis din shine za a ga sperm count ya kai yawan da ake so ko bai kai ba. So irin wa'annan sanadaran da shi jikin shi yake bukata ya sarrafa irin wa'annan, idan babu su yana iya kawo wannan. Sannan another thing shine some chronic disease kamar diabetes. Ɗaya daga cikin a screening in aka tura ka lab ba ka yawa namiji, ɗaya daga cikin screening da za ga an fara tura ka kaje kai shine random blood sugar, depending on sanda ka zo ko ka ci abinci ko random ko fasting blood sugar, a gaya blood sugar. Diabetes is one of the commonest causes na infertility a wajen namiji. Sannan yana iya yiwa a su kansu organs din na reproduction yaya yake, akwai wa'inda akan haife su da wasu abnormalities haka da za ki gani tattare da wa'innan abin nan organs din. So idan ya kasance haka kin gani, shi ma za ki iya gani mutum ba zai iya haihuwa ba. Yana iya yiwa ma wata matsala ne can daga kwakwalwa, saboda wa'innan hormones din da muka yi magana akwai ainihin headquarter wanda daga nan ake controlling nasu a kwakwalwan mutum.
a kwakwalwar mutum akwai bangare ana ce mashi hypothalamus wanda a kasan shi akwai pituitary gland. Ita wannan pituitary gland din shi yasa ake ce mata ita ce mother of all endocrine organs a jikin mutum, saboda menene ita take sako ainihin hormones din da duk wannan abun na reproduction, hormones da suke take care of reproduction, wa'annan wanda take sakowa su suke controlling nasu. Kamar akwai follicle stimulating hormone, akwai luteinizing hormone. Wannan duka mace da namiji suna da su, amma a mace aikin da yake daban a namiji, amma an ka haɗa su kusan duk abu ɗaya ne. So kamar su ma a ɓangaren mata an aka je hormonal analysis wa'annan hormones din su za a duba a gani shin kina da su yadda ya kamata ko ba ki da shi. Ma namiji a hormonal analysis da aka yi wa'annan hormones din kamar luteinizing hormone in particular shi za a duba a ga a'a akwai matsala. Idan har akwai matsala a cikin shi mutum za ki gani ba zai iya haihuwa ba. A irin wannan akwai kwayoyi da ake sha wanda suna taimakawa sai su ƙara yawan wa'annan hormones din ya sa sperm count din ya zo yana kai yadda ake so. Cikin ikon Allah za ki iya gani an zo an samu haihuwa. So kamar yadda na ce ba zai yi mu exhaustive, kowanne za mu ɗauki ɗan wani abu da yadda zai bada saboda abin nan na lokaci. Ina fata kuna dubawa ba. An gama tambayoyi shi tambaya na biyu da ta yi kan maganar abin nan wanda suna da decreased feeling, loss of libido, shi ma wannan kusan in ce muke yana tattare da bayanan da ne muke na farko. Wannan hormones da ne magana su suke controlling yaya sexual urge ɗinka yake da shi. yana ɗaga ci abin da yana ka irin wannan. Sannan abu na biyu shi ma diabetes da na gaya miki a diabetes, shi ma diabetes ciwon siga shi ma yana ɗaga ci abu manya da suke kawo irin wannan abu. Akwai sauran wasu abubuwa kamar irin a ce irin su depression. So kin ga inda kamar magana da na farko na ce muku dukan mu kowa na iya zama patient din psychiatric doctor. Depression in ka samu depression wa zai treat psychiatrist. Depression yana kawo wannan, depression, anxiety, kana yanayi na cikin damuwa sosai ka abun nan duk yana kawo irin wannan mutum ya zama ba yi da abun nan. So a sai na ƙarshe tambayan da kika yi kan HIV abinda na sani shine wannan lokacin da ake samu da za a iya gwadawa mutum bai da shi shine farkon kama shi cikin window period. Akwai abin da ake ce ma window period kafin ainihin shi kwayan cutan ya rikide shige cikin genetic wannan ɗaya daga cikin abin da ya sa har yanzu samun maganin shi aka sha wahala da abin nan nashi. Wannan jins da ne muku magana abin da HIV virus yake yi shine DNA virus ne. So su wannan jins din da na muku magana akai wanda duk wani abu a jikin mutum su suke kusan controlling nashi. DNA din nan da muke magana wanda shi HIV virus DNA ne, building block din ko jin DNA ne, su ne building blocks. So abin da yake tun da shi DNA virus ne idan ya shiga jikinka sai ya shige cikin DNA ɗinka sai ya incorporating ya saje. So shi kuma jikinka yadda yake tun da in ka duba a jikinka kullum abubuwa na canza ko ba haka ba, da kana karami kai ta girma sanadaran da kake bukata waɗansu wanda jikin ɗan adam ke yi DNA nan su ne suke zama template da daga su ne da messenger RNA zai copy kamar information ne, code ne, zai copy code ɗin nan ya convert nasu to misali messenger RNA ɗin nan shi kuma it will be translated to protein or basically to amino acid a the building block. So wannan amino acid din ya danganci wani sanadari ne kamar hormones din nan da muka yi a ce insulin da shine in ka samu matsalar shi kana da diabetes ga chance na ga amino acid din da za a hada an aka hada su ne sun bada insulin which is a protein ko ba haka ba. So idan virus din ya shiga cikin kwaya halittarka sai jikinka yanda yake translating DNA ka haka sai translating abin nan shi wannan DNA na shi HIV ko ba haka ba abin nan na shi daga nan ya mai da shi protein har ya abin nan idan aka gwada daga baya in ya kai wannan lokacin da ya shiga ya fara hayayyafa za a iya
gan shi. ina jin kamar ana cewa sai a yi gwaji idan aka maka test ɗin farko gwajin farko 3 months Exactly. Saboda after 3 months a yi gwaji na uku saboda ba a gwajin farko a na biyu a na uku za a yi saboda bayan da ne idan kila sanda kika yi gwaji na farko sanda bai fara wannan replicating ya zama ana ganin shi ba, so kin gani in aka yi ba za a ga shi yasa sai an yi wannan gwaji amma mutane su cewa yanzu an samu magani shi gaskiya a gaskiya ba wani takamaimai wai maganin shi da aka samu a yanzu. Yawanci magungunan da ake kirarin an samu wanda suna matakai na gwaji ne, abinda ake ce ma clinical trial. Kafin a yarda cewa ya magani abu ne da an samu maganin abu, dole sai an yi shi, an shiga da shi, an yi amfani da shi. Farko akan yi amfani da su ma daga dabbobi saboda kai ya zama abin da ka yi abu sabo za ka gwada, an ka fara gwada da mutum sai ka kama daga nan from animal studies a gaya za a kan dan adam har a zo a tabbatar cewa wannan abun yana maganin abin da aka ce yana yi. Aka zo haihuwa aka samu obstructed labor. Abinda zai kuma kawo obstructed labor abinda za mu duba abu uku. Akwai kana da abinda zai fita shine passenger, kana da hanyar da zai wuce passage, ko ba haka ba, kana da force din da shi zai tura passenger ya fita. So idan ya zama abinda zai wuce ya yi girman da ba zai bi ta hanyar da zai wuce ba, akwai matsala, ko ba haka ba. In ya ko dan abun ya yi girma da yawa ya ma hanyar girma, ko kuma ita hanyar ta yi ma abin da zai wuce kankanta. So matsalan da ake samu na wa'inda suke under age ne, pelvis ɗinsu bai bude yadda in suka ɗauki yaro yana da girma zai zo zai wuce cikin sauƙi ba. So idan aka zo haihuwa ya zama ya zo ya tokare a wajen, in ya tokare a wajen akwai kashi wannan na ban sanya ake kiran shi da Hausa ba, ko big ball. Ta nan ta gaba akwai shi vaginal wall ko anterior vaginal wall, ta inda ya zo wuciya can ta sama kina da akwai bladder. So idan ya matse su ya hada ya matse su, wannan matsewan da ya yi an daɗe ba a haihu ba, zai zama wajen jini baya kai mai. Idan jini bai kai ma waje zai kaman in ce zai riɓe ne, ko tunda kan ya kai ga stage na riɓewan farko za a samu akwai ischemia, ba jini, ƙarshe tissue ɗin wajen ya mutu. So sai ki gani bayan ko an zo an haihu tissue ɗin wajen ya riga ya samu damage. Idan ya breaking down sai ya zama an samu communication between the vagina and the bladder. Shi yasa ake ce mai VVA, vesico-vaginal. Vesico bladder kenan, vagina, so vesico-vaginal fistula. In aka ce fistula, in kika samu communication between two epithelial surfaces. So vagina is epithelial surface can yawwa kin ga ke da yanda ki exactly yawwa sai ki kawo ga factors din da suke saboda za su gane a me yasa kika nuna an fi samun shin an yi wannan aure na wurin ai ga dalili. Kin gani kin zaki rubuta littafi ɗaya daga cikin yan ɗinki shine ki ƙara wayan ma jama'a kai, wanda zai yi faɗa da ke kan ya ga ko kila kin kawo ma addini karan sai ka kila bai fahimci ai ga dalili, amma kin ba shi ga dalilin da yasa ake samu, shi ma zai fahimta cewa yawa ga abin da yake. So abin da yasa za a iya samun shi a har shekaru ba wai na su masu auren wurin bai da yancin kin ga wannan dalili ne. Kina iya samun mace da tsohuwan haihuwa ne, amma a wannan haihuwan ɗaya zo ya girman da fitan shi zai yi wahala, ko kila tana da diabetes, kamar masu diabetes saboda shuga da suke da shi da yawa a cikin jini, ɗana utilizing ya ta girma sosai, so kin ga za su iya samun wannan matsala. So shi bara za mu ba mutum 2 zuwa 3 dama su yi tambayoyi kafin je ga kuka kira wannan forum a faɗi yadda abubuwa suka dace. In mutane suka zo wurin malam za su nemi fatawa wace hanya za su yi. In a kotu aka shiga ga alƙalai ga lauyoyi, dressing ɗinsu ya yake, ya za su adresin alƙali. Su waɗanda suke jin shari'a suna da damar su yi magana a gaban alƙali, kotu na zama. Duk
irin waɗannan abubuwan muna ganin kurakurai da yawa a cikin musamman fina-finai, amma fina-finan kuma abubuwan da kuke rubuta ne ake mai da su fina-finai. So akwai bukatan a gyara, kuma audience ɗinku ba Kaduna ba ne, audience ɗinku ba Najeriya ba ne, audience ɗinku ma ba yanzu ba West Africa ba, yanzu kuna dealing ne da global audience. Saboda jami'o'i a Europe da America da Asia fiye da 70 yanzu ana koyan harshen Hausa. To kaga is a global language. So abin da ka rubuta a Kaduna, mutumin da ke Singapore shi zai karanta, mutumin da yake Scandinavia shi zai karanta, mutumin da yake karshen Europe kamar Germany shi zai karanta, mutumin da yake kololon Africa Ethiopia shi zai karanta, wani ma a Yemen zai karanta. So in baka rubuta abin da yake tsarin ba, sai a ga kamar to Hausawan da suka rubuta waɗannan abubuwan watakila ƙauyawa ne har yanzu, wanda kuma ba haka ba. Saboda turawan Ingilishi tsarinsu shine yawanci ake bi a duniya, musamman a tsarin shari'a. Rigar da ake sawa lauyoyi su sa a high court da alƙalai, da hulan da suke sawa, da bib, wani za ku ga wani tare mai harshe biyu ana ce mashi bib, ta 17 ga August kowane shekara zuwa farkon satin Oktoba shine hutun dukkan alƙalan Commonwealth. Akwai wasu waɗanda suke cewa me yasa 'yan majalisar mu ke tafiya hutu har su kai wata biyu. Wannan tsari ne na Ingilishi. Wannan hutu ne na Commonwealth parliamentarians. Duk inda Ingilishi ta raini mutane, to daga lokacin da 'yan majalisun nan namu suke tafiya hutu, lokacin dukkan kasashen Commonwealth ke tafiya hutu. So kaga abin da zaka rubuta a Kaduna ko Najeriya abu ne da ya shafi mutane masu yawa. Asali ma akwai turawa da suke karanta littattafan, so akwai bukatan a tsara abin da ke. Kamin yi magana akan fundamental human rights, zan so yi magana akan yadda kotunan mu suke. A tsarin kotu, don na ga wani fim, alƙali ya ɗaura rawani yana shari'a, lauyoyi kuma sun sa wig and gown. Wig and gown shine kayan lauyoyi. To a wannan tsarin babu shi haka, babu. Saboda akwai alƙali courts wanda ake kira yanzu shari'a courts. Of course akwai lower courts, akwai high court, daga high court zuwa supreme court ana ce musu high courts. To su dole ne lauya ya sa wig, wannan hula, ya sa gown, wannan gadan lauyoyin, ya kuma ɗaura bib, wannan tie na lauyoyi. Tie ɗin yana tafiya ne da wani riga, ba kowane riga ne mai kwala ba, ana ce mishi wing collar shirt, don shi ne yake zuwa daidai da tie. To amma sai ka ga a littattafan alƙali yana shari'a da rauni, kuma lauyoyi sun sa wig and gown suna shari'a gaban shi. To kaga bai kamata haka ba. Duk lauyan da zai zo lower court, wato daga magistrate zuwa ƙasa, da magistrate, da customary court, da upper customary court, da shari'a court, da kuma upper shari'a court, ba lalle ne sai lauya ya sa rigar lauyoyi ba. Asali ma lauya baya sa wannan rigar lauyoyi, ana sa rigar ne daga high court zuwa supreme. To kuma inda lauyoyi za su sa, in har lauya zai zo gaban alƙali da wannan riga, to dole shi ma alƙali sai ya sa wannan dole. Kuma ba kyau kamar yadda muke gani a fina-finai, a sa wig and gown kuma a daura dogon tie. Ba haka ce ba. Dole za a daura, abinda za a daura wannan bib, wannan tie mai harshe shi ake daura. So in alƙali ya zauna a kotu, abinda nake lura shi ne akwai wani evidence da kuke bari, ban sani ba, ga malam ana, amma ban sani ba ko wasu sun iya buga karta. Yawa, to a harkar karta da caca akwai wani abu shi joka. Yawa, wannan joka in ka rike shi, to duk cards din da wani zai rike, kai kana kallon shi, sai ya ga zuba katin kawai sai ka bashi joka, sai ka ɗibi kuɗin ka sa. A rubutun ku sai ku bar evidence ɗin a ƙarshe. Lokacin da
alkali zai judgment sai wani kawai ya shigo baya cikin proceedings din sai ya shigo kawai ya fara magana it's not allowed saboda once the judge is seated da farko ba a magana ma inda alkali ya zauna kuma duk evidence sai alkali ya ba da dama ne ma shaida ya zo gaban alkali in ba a baka dama ka yi magana ba ko da kai lauya ne a wata shari'a baka da daman ka sa baki a wannan shari'a so in kuka lura da waɗannan abubuwan kuka kiyaye su definitely they are very small mistakes they are very small mistakes amma akwai abin da ake kira salient points are very small tsakanin good da bad kamar zaren dinki wanda muke dinka sa hoto kaga is very thin so crossing din shi is very small amma damage din is fundamental so in kuka lura da waɗannan abubuwan duka tsarin mu zai fi tafiya da ke wani lokacin aka zo ofishin lauya an fi maganan kuɗi a fina-finai kamar yadda na nuna fina-finan su ne takardun ku ake mai da su to shi aikin lauya kuɗi na ciki saboda kamin ma mutum ya yi tunanin ɗaukar lauya sai ya fara tunani ya aljihuna yake amma abinda ake son a cimma a sana'ar lauya da alƙali shine adalci so in za ku gyara rubutun kuka fi ba da himmatuwa wajen faɗin yadda adalci yake tun daga ofishin lauyoyi har zuwa kotu wannan zai fi zama alheri kuma zai fi taimakon to a takaice shi kuma fundamental right shi ya samu asali ne ba tun yau ba lokacin da malamai suka ce da annabi adam ya ci daga wannan itaciya da aka hana shi da suka je gaban Allah a masu hukunci ko shari'a ai Allah ya fi su sanin komai kuma Allah shi ya hana su kaga da dan adam ne zai ce ne kawai na kore ka to amma sai Allah ya ƙara tambaye su me yasa kuka ci daga wannan itaciya da aka hana ya ba su dama ya saurare su ya aburo da sa yan uwan in fact wanda bai zo da mota ba zai shiga motar dan uwansa su je restaurant su ci abinci kamun su koma office saboda su kes din ba nasu bane kes na wadancan yawwa so kamar na taba zuwa wani aljihu a manumfashi a menene dutsen ma da muka yi kes da muka fito waje sai client na ya gani muna magana da lauya to su can ba sa magana da juna sai ce barista ya haka kuma na ce me ya faru sai ce na ga kana magana da lauyan tsinan nan sai na ce mashi ai na ce mashi ba problem ina kokarin yi bayani ma client na sai shi kuma wancan mutumin ya zo ya ja lauyan shi kawai saboda su tun da ba sa magana ba sa ma son lauyoyin su yi communicate to amma a sana'ar lauya ba haka yake ba kuma lauya zai iya bayani ma mutanen cewa ga yadda abin yake su kansu ba wai sun zo wajen alkali bane don su yi kiyayya a'a sun zo ne su nemi adalci ba wani abu bane rikici ne kawai wanda aka zo a warware ba sai su yi fada ba fadan da suka yi kamun su zo kotu ya isa tun da yanzu sun zo gaban alkali za su tsaya ne kawai su dubi alkali har a yi adalci to kuma a sana'ar lauya dama lauyoyi ba sa fada in lauya ɗaya ya miƙe zai yi magana ɗayan zai zauna ko da kana da objection in dai ka tashi da manyan laifuka kamar kisan kai kamar amrobari kamar fyaɗe kamar kidnapping din nan da ake dukan su waɗannan manyan laifuka da manyan laifuka ne saboda hukuncinsu ya taso ne daga shekaru 7 in aka samu mutum da laifi to irin waɗannan laifukan ba a yin su daga magistrate zuwa ƙasa ana yin su ne daga high court domin aka yanke hukuncin kisa ma mutum daga high court daman appeal daga high court zuwa court of appeal kwana 90 days
a yi appeal ba to sai a aiwatar da hukunci. Dama mutum yana prison, a prison akwai waɗanda aka ɗauke su aiki don su rika hangin mutane a cikin prison. In the after expiration na 90 days sai a kai file ɗin shi ma state governor, sai governor ya sa hannu cewar a hangin ɗinsa. To amma in dai gwamna kuma bisa tunanin shi ya yi mashi wani abu wanda ake kira amnesty, ya yafe mashi, ya ce maimakon a kashe shi ya yi imprisonment, to kaga ba za a kashe shi. Amma wannan dama na neman izini dole ne sai an nema, sai an yarda kafin a kashe mutum. Amma a zahiri kuma yanzu prisons din Najeriya sun kai fiye da shekaru 25 ba a hangin mutane ba, saboda waɗanda aka ɗauke su aiki su yi wannan aikin yanzu ba sa kuma ba a ɗauki sabbi. So waɗanda aka musu hukuncin mutuwa in the last 25 years they are still alive in prison, sai dai in aka ɗauki waɗanda za su yi hangin. a doki Hausa a sanya ta ita ce yare babba a duniya, amma sakaci da rashin mai da hankali yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka samu kanmu. An mai da mu gefe, waɗanda a daidai su yi magana da mahimmancin wannan yare sun koma gefe sun yi shiru. Mun samu gabata sosai waɗanda suka yi rubuce-rubuce. Abin alfahari, akwai wani shahararren malami shine Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, wanda shine farkon mutumin da ya fassara littafin Allah da yaren Hausa. Wannan abu ne na alfahari ta bangaren addini. Akwai su Imam, akwai su Sheikh Lemu, wanda duk rubuce-rubucen da suka yi hatta da abin da ya shafi abin gyaran sallah, wa'annan mutanen sun rubuta da Hausa. Wannan abin farin ciki ne ta bangaren addini. Akwai kurakurai waɗanda kamar yadda na ce ko a cikin takardarku da kuka bada ta gayyata, wanda dole ku lura da haka. Idan aka ce marubuta Hausa, to zama duk abin da za ku rubuta a hedin naku da wata takardar da za ku rubuta zama Hausa ce ga baki ɗayan ta ke tafiya. Wannan dole ku lura da wannan. Duk abin da za ku rubuta ku tsaya tukuna ku ga menene Hausat, domin kada a zo a ci gyaran ku a cikin manyan mutane da ake tunanin cewa Hausa kuka rubuta. So ina sa a duba wannan kuma gyara shi. Kuma babban farin ciki na shine yadda ku matasan kuka tashi domin ku ba wannan yare muhimmanci, wanda yanzu a duniya waɗanda suke magana da shi akalla sun kai miliyan 47, waɗanda ba ainihin waɗanda aka haife su ba Hausawa a duk ƙasashe. Akwai ƙasashe waɗanda muke da su makwabta daga cikin ƙasashen da duniya, ƙasashen Afirka guda 55. Akwai ƙasashen da duka suna magana da Hausa, amma ta dalilin Fulani waɗanda suka tashi daga nan suka je musu da Hausa. Kuma abinda watakila har yanzu ba ku sani ba, mutane uku su suka kafa Najeriya. Daga ciki akwai Bahaushe mataki na farko, sannan akwai Bafulatani, sannan akwai Kanuri. Idan kun ji zan za ku rubuta magana Hausa, kada ku yadda ku ce waɗanda suka su ne Najeriya mutum uku ne, ma'ana wanda suka kafa Najeriya. Wannan kuskure ne. Ku rubuta mutane uku su suka kafa Najeriya, amma manyan yare guda uku ne a Najeriya: Hausa, Yarabawa, Inyamurai. Amma ainihin waɗanda suka kafa Najeriya tun kafin haifi Annabi Isa da shekara 500, to su ne mutane uku. Mutane uku ɗin nan Hausa, Fulani, sai Kanuri, waɗannan su suka kafa Najeriya. Akwai wani marubuci kusan mutum biyu sun zo mini, duka marubuta ne, akan rubutun da suka yi. Ɗaya yana riga cikin a nan yake, to na yi ƙoƙarin nuna masa cewa ga kuskure ya zo min da littafi. So alal haƙiƙa wannan tasowar da kuka yi wani abu ne wanda yake
tashin da kuke kada ku ja da baya, ku dage tsaye domin wannan gudunmuwa ne wanda kuke ba da shi, kuma wannan gudunmuwa shine abinda zai sanya 'yan baya su zo su ga rubutun da kuka yi. An yi wata jarida da ake ce mata Alƙalami. Wannan jarida kusan ita ce wadda ta fara tafiya da Hausa. An zo an yi jarida wadda ake ce mata Gaskiya ta fi kwabo. Duka waɗannan jaridu ne waɗanda suke rubuta Hausa kuma suna tace Hausa. So abin da nake so da ku yi ƙoƙari a cikin wannan tafiyar, ku gyara duk abin da za ku rubuta idan aka ce Hausa ne, to zamo Hausa ce ga baki ɗaya daga farkon ta har ƙarshe. A daina sirkawa, a daina kwaɓa. Akwai wani ɗan jarida, Allah ya ji kansa idan bai mutu ba, Halilu Getso Ahmad. An gayyace shi irin wannan taro, aka ce kuma sai ya jefa turanci ce ba zai jefa ba, kuma ma zai tsaya wurin taron ba, domin taro ne aka kira shi na maganar Hausa, to bai kamata a jefa duk wani irin magana a ciki ba, Hausa ce za a kasance. So wannan shine dan bayanin da zan yi kenan. Ban sani ba ko zan samu damar abinda za a tambaye ni ko zan faɗi kaɗan daga ciki, daga alal hakika wasu na baro. Yanzu haka ma ana kira na cewa akwai mataimakin kwamishinan 'yan sanda yana bakin kofar gida na dambe da lafiya, an kawo shi. So wannan shine dai abinda zan ce lokacin da za a ɗiban ma a ɗan bani a takaice. Wanda aljanin da yi mai wani irin kamu, wanda kuma uwar ta zo da niyyar za ta musulunta, aljani ya shiga cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta addu'o'in da ya kamata, sannan ya bugi kirjin yaron aka ga ya hitar da wani abu. Kuma sayyidina Umar ya je da niyyar ya zara takobi kuma ya kashe aljani. To sannan akwai abin da ake karantawa daga cikin ayoyi wanda shi aljanin shi ya ba da dama a karanta, wanda ya tabbatar da cewa tana iya zama wa kisa gare su ko kuma ta kona su, duk da wuta aka. To insha Allah yanzu za mu ba na assalamu alaikum. Sunana da kasancewar mu marubuta masu kirkirar ko da akwai ko da ba. Na'am. Labari za a iya cin karo da wani labarin da na al'ajabi ko sauransu. Na'am. Akwai labarin da na taɓa cin karo ko kuma ni yanzu kwakwalwa ta ina son rubuta ko sauransu. An ce ruwan mutum tana da iya mutu ko kuma wani abu ba da shi sai ya tashi a wani gari ya ci gaba da rayuwa wani aikin aljanu ne ko sauransu. Shin zai iya yiwa haka? Sannan wani wurin ne a gari ke shi da jikin ɗan adam idan ya shiga yadda zai iya sarrafa shi da abin da zai iya saka shi da abin da zai iya hana shi. Don kuma aljani yana oke wannan tambaya amfani. Sannan ana gadon aljani wanda su ne. A ce kurwa ta wani gari ta rayu ba mutum ya mutu. Mutanen Mexico su ne suka yi shirin ma shekaran jiya, suka yi walimar cewa rayukansu ta kan je sama ta dawo, amma wannan a tsari babu shi. To sannan na biyu, kamar yadda ka faɗi na menene ɗayan, aljani yana da damar ya shigo ka, shi iska ne, iska kuma takan shiga kamar yadda virus yake shiga a cikin jininka. Kudu shi na tare da kai shine mai sa ka farfadiya, wanda likitoci sun sai ta bayani akan nasu bayani, wancan daban nasu. To alal hakika zuwa yake ya tsaye. Idan har aka ce aljani zai zauna a jiki ba kariya zai bada ba, amma da wani aljani idan ya taho zai barazana a jikin wani, to wani aljani wanda kuke tare da shi ta hanyar mu'amala, to shi kansa zai iya kora wannan aljani, domin da yawa akwai aljani wanda yake mumini ne, yakan ci abinci tare da ki, kuma yakan lura da yanayin ɗabi'o'inka zai iya tsayawa ya ba da tashi gudunmawa, amma ta'allaka da shi cewa bari a samun aljani wanda zai zama mun kariya, wannan shirka ne gaskiya al'amari. To sannan magana ishko da ki faɗa shi muka faɗi, akwai aljani wanda zai aure mace ko kuma ya aure namiji, wanda za a daɗe kafin ya yi aure ko kuma za a daɗe kafin ta yi aure, wannan aljani akwai shi. Amma akwai alamomi waɗanda suke faruwa, shine na alamar watan akwai guda 14 wanda da didar ake ganin su, akwai guda 7 daga ciki. Akwai yawan tsananin ciwon kai, to idan ciwon kai zai faru shi kuma sai a tambaya daga abubuwa guda 6
ɗaya daga ciki yana faruwa tare da ke. Na farko, kina ciwon kunne? Babu. Kina ciwon haƙori? Babu. Kina ciwon hanci? Babu. Sannan kina ciwon hanji? Babu. Sai kina ciwon ido? Babu. To ɗaya shi kuma shine inkibab, ma'ana damuwa da tsanani. In babu wannan to ya zamo ciwon kan da kike yawan yi, alama kina tare da iska ne, kamar yadda na faɗa, yakan zo ya tsaya a kan ƙwaƙwalwa, ya zauna ya yi duk abin da ya ga dama. To alamat ta biyu shine mafalkai, firgita, ganin abubuwa waɗanda suke mafizi'a, za ki je sama